وبه نستعين وإنه هو خير ناصر ومعين وصلى الله على محمد وعلى الطيبين الطاهرين. masu bibiya ta wannan kafa ta Sadiq Aliyu Musa ko kuma ce Ahlul Bait Daily da ba ko ina ka kalla wannan bidiyo din ina maka sallama irin ta addinin musulunci wacce ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayanin da muka ɗauko na warware shibohin da wahabiya suke da ma wasu wanda suke ganin aka tusa masu tunani kan cewa mabiya mazhabin Ahlul Bait sun shiga cikin annabi ne, sun zaɓi wasu kuma sun bar wasu. A gabatarwar da muka jiya mun nuna maka cewa lambarin sun san ba haka bane, zaɓi ne da Allah subhanahu wataala. Har mun kawo misali da yake nuna kan cewa annabi Yaqub a cikin ƴaƴansa yana da ƴaƴa da yawa, sai Allah bai ɗauki babban ba, sai ɗauki ƙarami daga ciki, wato bai ɗauki irin su Yahuza ba, sai ɗauki annabi Yusuf. Haka kuma cikin ƴaƴan annabi Adam, Habila da Kabila, Allah ya zaɓi wasu daga ciki, bai zaɓi wasu daga ciki ba. So yau kuma za mu je daga magayan da kuma annaba suke bayanin misali wa zai zo bayan su. Misali yawanci annaba sun zo sun yi bayanin zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aina suka ce a ƙarshen zamani ko kuma a ce bayan su din zai zo da cikakken addini ko kuma zai zo a bayan su ya ɗora daga inda suka tsaya. Idan muka duba suratul Safi aya ta 6, akwai inda Allah subhanahu wataala yake ba mu labarin annabi Isa alaihi salam, yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa is qala isa ibn maryama ya bani isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wal mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu ahmad falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. To ashe ne na bude fassara alkur'ani da Hausa saboda kada samu kuskure, saboda gaba da su wahabiya daga an kudu sai su koma bibiyar wasalin larabci. To ina cewa kuma fassaran kenan da Hausa, kuma ka tuna lokacin da annabi Isa dan Maryamu ya ce ya bani Isra'ila hakika ni manzon Allah ne gare ku, mai gaskatarwar abinda yake da tare da ni na attaura, kuma mai albishir da wani manzo da zai zo bayana sunansa Ahmadu. Sannan lokacin da ya zo musu da ayoyi mabayyana sai suka ce wannan tsafi ne mabayyani. To abin da yasa muka kawo wannan ayan shine saboda mu nuna mutane kan cewa lalle shi irin wannan lamarin din kawai ba zabe ne da ake shiga kawai a ce aka da kuri'a ba, a'a zabi ne na ilahiya. It is a divine selection. Allah ne yake zaba, akwai wanda suke da sai Allah ya shirya su sai ya ce to gashi. To insha Allah a zaman mu da zamu dinga zuwa nan gaba zamu dinga kawo irin wayannan tukunni a cikin tarihi da kuma alkur'ani, sa'annan mu zo mu fara ɗauko ɗaya bayan ɗaya, mu zo muna bayyana muna ga cewa to mu ɗora su kuma akan ƙa'ida da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ajiye, wanda da shi ake auna a gane imami, kuma da bayaninsa da yayi sai mu ga kan cewa shin da gaske ne zaɓe muka yi kamar yadda wahabiya suke yin zaɓe, in za su zaɓi khalifa annabi sai sun yi zaɓe, ko kuma sai sun zunguri wannan sai sun soki wannan sai sun soki wannan kafin su ce ga wannan ne zai ci khalifa annabi, ko kuwa a'a ka'idar Allah da annabi ne da Allah da ake da su yasa aka zaɓi Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. A dinga bibiya ku ci gaba da bibiyan mu a irin wannan bidiyo insha Allah, da Allah zamu dinga kawo muku irin makamacin wannan bidiyo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.